Danna subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbi. Mabiya ɗarikar Shi'a sun fito domin gudanar da zanga-zangar su kamar yadda suka saba a duk shekara wurin bijirewa wulaƙancin da Falasɗin da Amurka suke yi wa wato wulaƙancin da Isra'ila suke wa Falasɗin tare da ƙasar Amurka na nuna rashin goyon bayansu yayin da suke taka tuta ta Isra'ila da kuma ta Amurka a cikin garin Zaria da ke jihar Kaduna. Yayin da jami'an tsaro suka farmake su tare da fesa musu barkono na tsohuwa don tarwatsa su har da ƙona mota haka da kuke kallo da kuma sake alburushi kan mai uwa da wabi. Lamarin da ya zama babban al'amarin da ya ɗauki hankali matuƙa. Wannan shine rugunzumin da ya faru a cikin wannan satin. 'Yan ɗarika mabiya Shi'a dai sun kasance kusan kowace shekara a daidai wannan lokacin sukan fito su yi zanga-zanga domin rashin nuna amincewarsu bisa abin da Amurka take da kuma Isra'ila a kan Falasɗin. Wannan ba sabon al'amari ba ne, kusan duk shekara sukan